Tagging a Facebook bai da wani amfani. Kana so ka sanya za ka cire ba kowa zai ƙara tagging ɗinka a Facebook ya dinga afiya ma akan profile ɗinka ba. Za ka buɗe Facebook ɗinka sai ka taɓa daga can wajen abubuwa guda ukun can sai ka zo nan kan setting, ka zo kan setting sai ka ja ƙasa gashi nan profile and tagging. Wannan na ƙasa guda biyun nan duka sai ka kunna su. Idan naka off yake sai ka maida su on. Duk wanda ya tagging ɗinka Facebook za su nuna maka posting ɗinsa a nan wajen notification ɗinka, sai dai in kai ne ka zo kai adin ɗinsa sannan wannan posting ɗin zai adin a wajen profile ɗinka. Su kuma wannan guda biyun na saman su idan har ka zo ka maida su only me ɗin nan, na farkon nan shine wanda idan kana so posting ɗin da already an riga da an yi a profile ɗinka. Tunda yanzu misali idan da baka san cewa yanda zaka hana a dinga tagging ɗinka ba, sai yanzu da ne wannan bidiyon ka sani, to su kuma posting ɗinka wanda already an riga da an yi tagging ɗinka ba. So idan ka zo wannan wajen ka bude shi a nan only me, ya zama kai kaɗai ne kenan zaka dinga ganin wannan posting ɗin. Wannan dai shine yanda zaka hana ko kuma yanda zaka bayar da dama wasu daga ciki kawai su dinga engaging da profile ɗinka. Kar kuma ta ku subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, kar kuma ta kuma da liking wannan bidiyon. Nagode.